Pasha, Pasha. Yan faste ga 'yan safara, 'yan faste ga 'yan safara, kai na ce dukka barayi ne. La maquinaria Intel. Hada 'yan kamisho na sa cikin su ne barayin kasar mu Nijar, muna ta nema suna ta sata, muna ta neman gyara su bata. Sun manta Allah ne ke bada, suna ta rame domin mu fada, mun ki mu fada sai dai su fada da mun fi karfin cuta gare su. Sun ɗauki cuta sun sa a ransu, sun manta Allah yana ganin su. Yan faste ai su ne barayi, suke ta dolar ya tashi domin su samu su damfare mu. Mawaka dole mu tashi da kanmu, mu za mu kwato inci da kanmu. Suna a AC muna a rana, muke zuwa fama hatta mu zauna. Yan safara sun ki magana, da su ake hada baki a kanmu don a samu a yaudare mu. A zo a kama mu ta a kulle, ba su fitowa su zo su fidda mu sai su zauna domin su huta, su ɗauki wanka su je su kwanta. Burin su ɗaya mu mota ta kwashe, ko kuma a ce an same shi an kashe domin su je su diya su kwashe. Kun ji barayi iya asara, ba su fata alkari gare mu. Yau fa mu samu gobe wuya ce, yan kamishin su ma ga nasu. Ka ba su kuɗin ka sai su kame, ka zo ga hanya su ce ka kara. Kuɗi na jirgi su ce mu kara, kuɗi na mota su ce mu kara. Mu zo awo ma sai mun kara. Uwa na so ta ga ɗanta fa sun hana, mata na so ta ga mijinta sun hana, uba na so ya ga 'ya'yansa sun hana, yanne na so su ga ƙannansa sun hana. Wai yaushe ne za mu samu zuwa Nijar? Yan safara su ma barayi ne. Muna son fasfar sai dai tsada, kafin sila ita ma tsada. Za su ce muna da kwai jirgin banza, daga mun zo sai su ce su kore mu, sai su karɓe kuɗaɗe a hannunmu. Wacce ce mu ba mu yafe ba, kar ku ga kunci banza mun kyale. Gobe kiyama kun shiga kunci, dan Allah na san baya bacci. Muna ganin dan bamu da inci, Allah zai kwatan mu na inci. Mai haƙuri shi ke da ribar sa, mu dogaro ga addu'ar iyaye. Sun yi bayani in su je ga Allah, yan Libya sai mu ƙara haƙuri. Ga 'yan faste ga 'yan safara, 'yan faste ga 'yan safara, kai na ce dukka barayi. Hadda 'yan kamisho na sa cikin su ne barayin ƙasar mu Nijar. Ku ji ciyo ta sai ku gyara, Pasha ne ke muku baiti.